أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna gaisuwa musamman ga manyan jami'anmu, ga DAX, ga daraktocinmu, ga alkali, ga ACGs ɗinmu, ga kuma masu riƙon ƙwarya na DCGs guda biyu da suka tafi aikin haji, Dr. Mujahideen, Dr. Aminu Din da kuma Dr. Khadija Suleiman Sagir, wanda ga masu wakiltarsa na zaune da Malam Nasiru Isa da kuma Malama Fatima Tsakuwa. To muna muku gaisuwa gaba ɗaya, sannan kuma ga 'ya'yanmu da zuriyarmu na 'yan Hizba waɗanda Allah ya musu rasuwa a cikin wannan aiki na Hisba. Wasu ma an tura su wani asamin ne na musamman, Allah ta'ala ya ɗauki ransu a lokacin wannan asamin ɗin. Na san bayan mun yi auren zawarawa na wata shekara an tura cewa su bi gida-gida su tabbatar da cewa duk matan da muka aurar a lokal gamman 44 kowace tana ɗakin mijinta, kuma kayan da muka basu da jarin da muka basu suna amfani da shi daidai. To sun zagaye lokal gamman da yawa, sun tafi doguwar lokal gamman, za su ratsa shiga wato doguwar lokal gamman a nan wajen dajin Falgore. Motar da suke ciki ta yi hatsari, wasu 'yan Hizba guda 2 ko 3 daga ciki Allah ya karɓi ransu, wasu kuma suka jikita. To duk waɗannan muna sane da su da kuma sauran 'yan Hizba a wannan rana ta Laraba wacce ta zo 22 ga watan Zulhijja 1446, 18 ga watan 6 2025, muka ga cewa ya dace mu gayyaci wato waɗannan iyalai namu na 'yan Hizba da suka rasu, mu yi musu ko mu yi wa junanmu ƙarin ƙarfin gwiwa, wanda ya kamata a ce da Allah muka yi wannan ya zama goron sallah ne na 'yan Hizba. To amma sai zama lokacin duk muna wajen aikin hajji. To shi yasa na ce duk da sallah ta wuce, amma kuma abin da aka yi nan za a yi bai wuce ba. Mun sake jaddada wannan Hizba family domin ta mana ayyuka guda 3 a cikin asamin ɗin da muka ba su. Asamin na farko shine wato kada mu bar wani daga cikin ɗan Hizba ya kai ƙasa mu muna tsaye. Duk wanda muka ga yayi rauni ko ya samu matsala, to mu taru mu taimake shi. Kuma dama haka Allah yake, sai ya ba wasu ilimi, ya ba wasu dama, ya ba wasu iko, ya ba wasu mukami, to ya ba wasu zuciya, ya ba wasu ƙarfin hali, to sai ya zama duka mun tallafi junanmu, ba mu bari wani daga cikinmu ya kai ƙasa ba. Na san abin da ya dame ni akan wannan shine lokacin da muke yin laccocin neman shari'a, yadda kuke zaunen nan haka iyayenku suke zaune. Dr. Faruk Cedi zai lacca ai kabbara, Sheikh Ja'far Mahmud Adam zai lacca ai kabbara, Shehu mai hula zai lacca ai kabbara. Haka nan iyayenmu waɗanda aka kafa su a matsayin su ne jagorori, su Dr. Alhaji Ado Muhammad na Freedom Radio a matsayin kwamandansa na Hizba na farko, da sauran waɗanda aka yi ta gwagwarmayar nan da su Profesa Sani Umar Fage da sauransu, waɗanda har Allah ya ba mu nasara aka kafa wannan shari'a. Sai aka ce to tunda za a ɗauki 'yan Hizba waɗannan da suke Allahu Akbar suka taho taron, to su za a ɗauka a matsayin su ne dakarun aikin musulunci. Domin wanda ya taho gurin ya zauna yana sauraron wa'azin da ake akan neman shari'a, to shi ya kamata ya zo ya ba shari'a gudunmawa. Wannan shi ne dalilin da ya sa 'yan Hizba suka zama khulasa ne na masu kishin addinin musulunci na jihar Kano, aka tattare su a cikin hukumar Hizba. To shi yasa kuma tafiya ana tafiya ne ana karewa, ana tafiya ana karewa. Sai nake ganin babban abin da zamu yi shine a samin na farko shine lura da ilimin 'yan Hizba waɗanda suke family na wannan 'yan Hizba. A tabbatar kowa yana zuwa makaranta. Na yi murna kwarai da gaske da aka gaya min cewa an yi gasa alkur'ani a jihar Kano, ɗaya daga cikin 'ya'yan 'yan Hizba yana cin waɗanda suka yi nasara a wannan gasa ta alkur'ani. Wadda ta yi wannan ya kamata a ƙara ƙarfafa mata gwiwa cewa biki ba mu kunya ba, mijinki ɗan Hizba ne, ya haifi 'ya'ya,
kin sa ɗanki a gaba ya je ya yi hadda alƙur'ani har ya shiga gasa alƙur'ani har ya yi nasara. Mun ji daɗi, wannan abin hizba ne, wato kamar an ƙara ɗauka kamar taba hizba ne. Sannan waɗanda suke zuwa makaranta a ciki mu tabbatar cewa suna karatun addini, suna karatun zamani, domin wannan hizba ba so muke in mun mutu ta mutu ba, so muke in ta mun mutu ta rai ta ci gaba. Wataran ko da mun tsufa mun yi shekaru, wataran zaka ce a kai ni hizba in je in ga me ake ciki, ka zo ka tarar da wani akan kujerar kwamanda janar, ka tarar da wani akan kaza. To wannan shi muke fata wannan hizba ta ɗore. To ko ba waɗanda muke ganin za su ɗorar da wannan hizba ta ci gaba da aiki, ko da albashi ko ba albashi, ko da kuɗi ba kuɗi, fiye da 'ya'yan da muka haifa, a cewa mun koya musu kishin addinin musuluncin da muka yi, su ma su zo su ɗora a kai. Domin ba wanda yake nadama a kasancewarsa ɗan hizba, ba wanda yake nadama akan yayi aikin hizba. Murna muke, muna farin ciki, muna jin daɗi, muna alfahari, muna gaya wa duniya mu 'yan hizba ne. To wannan shine abu na farko. Saboda haka za a duba familin nan, duk waɗanda suke zuwa makaranta maza da mata, mu tabbatar karatunsu ya ci gaba yana tafiya. Wanda suke da matsala mu ga yadda za mu tallafa musu. Wanda ko ba karatu suke ba suna sana'a, mu tabbatar cewa ko dai sana'a ko karatu. Amma ba yadda za kana ɗan hizba ya zama cewa baka zuwa makaranta ko kuma baka yin karatu, wannan ba zai mana daɗi ba. Saboda haka za su sa ido akan karatuttukanku da ba ku shawarwari akan yadda za a ci gaba da waɗanda suke karatun kai ya kare, wanda ba sa yi a mai da su makaranta. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, akwai matsaloli da suke tasowa na rashin lafiya, shine a samun na biyu da muka basu. Waɗanda suka gamu da rashin lafiyan da ya fi ƙarfin ajihunsu suke buƙatar mu shigo mu tallafa, to wannan abun a cikin aikin hizba family shine taimaka masu irin wannan larura da wannan rashin lafiya. Hamma muna tunanin samar da tenaship a wasu manyan asibitoci, wanda in an samu wata larura da bata wuce kaza zuwa kaza ba, hukumar hizba za ta shigo ta yi rawa ta yi tsaki, ta tabbatar da cewa wannan ɗan hizba da ba shi da lafiya an taimaka masa. Sannan uku shine ilimin su kansu 'yan hizba, cewa wannan aikin namu canzawa yake da canzawan zamani, ci gaba yake da ci gaban zamani. Ƙarfi yanzu ba shi kaɗai ake bukata ba, aikin ƙwaƙwalwa da basira da hikima da azanci sun fi tasiri. Shi kansa laifuffukan da muke son mu gyara wa mutane, shi kansa shedan ya waye, ya sakewa laifuffukan wata dabara, an shigar da su wani layi da in baka shiga wannan layin ka gane ba, to sai ai ta yin barna har ta zo cikin gidanka, kai ma kana hizba baka sani ba. Don haka akwai bukatar mu dinga canzawa da canzawar zamani. Idan wato dabara ta canza, mu ma mu canza dabara, in hikima ta canza, mu ma mu canza. Da kuma akwai buƙatar ba da ilimi na zamani da kuma wayewa ga 'yan hizba. Wannan yasa na je na roƙo mana wata cibiya ta ba da mutum 2000 'yan hizba su je su diploma kyauta. Amma abin mamaki shine da aka zo wannan diploma online za a yi ta, da aka zo mafi yawa waya 'yan hizba ɗin 3310. Ba ma ta shiga intanet ɗin. So da haka na ce wa Salahuddin, zuwa yanzu mutum nawa ne ba email, mafi yawa ba su da email, sai da email, ba su da account, sai da account. Duk abubuwan da ake bukata na shiga a karatun online, da wani da ya zo an duba wayar tasa ma, wai ita kanta an ɗaure ta da kyauro, kuma 'yan mitsitsiya ce rakani ban ɗaki ce. So da haka kaga batun cewa ya shiga shafi kaza ya bude, za a yi laccoci ya ji, ya cike fom kaza, kaga wannan ma ba a ma yi nisa ba, a ma je ko ina ba. To saboda haka kun ga wannan shi ma tunani ne, sai mun ƙara canza tunanin. To wannan ne yasa muka ɗauko tunani na biyu, tunda wasu ba su da halin da za su iya shiga su diploma online, su certificate online akan dabarun aikin hizba na zamani, sai muka nemi manyan jami'o'i da suke Kano ko guda uku ma. Akwai jami'an Bayero, akwai jami'an Northwest, akwai kuma College of Education. Waɗannan duk mun yi zama da su akan yadda za a fito da tsarin yin diploma da certificate, har ma digiri, har ma masa, har PhD muke so akan aikin hizba. To amma wanda ya fara kawo, ya fi nuna damuwa kuma ya ta zuwa, shine wato shi Dr. Kabiru, Provost na ko Rector na College of Education. Shi yanzu har ya turo ma ƙwararru akan yadda za a zana wato curriculum da kuma tsarin koyarwa da abubuwan da ya kamata a yi,
wanda mun hada da Dr. Jamilu da jagororinmu na Hizba an zauna da su. Yanzu haka an fitar da diploma akan bangarori guda 3 wanda zai muku bayanin su in ya zo dan bayani na minti 1 ku ji irin tsare-tsaren da muke na samar da Hizba Academy wanda za a dinga koyar da aikin Hizba na zamani. Wannan saboda ilimin ya tafi da zamani, Hizba ma ta tafi da zamani, ya zama aikin Hizba yana karɓar ci gaba, yana karɓar zamani, yana buƙatar wayewa. Kada ya zama cewa a dinga ganin mu kwarawa ko ƙauyawa ko bamu sa abin da muke ba ko muna yin abin da out of service ko kuma ana can ana digital muna analog, an yi mana nisa. To sai muke ganin wannan haƙƙinmu ne a zamanantar da aikin Hizba, a ɗora Hizba a kan layi na zamani yadda za mu dinga tafiya da zamani, muna yin aiki yadda yake gamsar da jama'a wajen umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna. To sai kuma abu na ƙarshe da muka ga musu shine haɗa kan 'yan Hizba. A yi ƙoƙari haɗa kan 'yan Hizba, kada a ƙoƙari wani bambance-bambance na siyasa ko bambance-bambance na ra'ayin addini ya raba 'yan Hizba. Kowa ya je ra'ayinsa na siyasa a can gefe, ya je ra'ayinsa na addini da ya gamsu a can gefe. Amma in mun zo gidan Hizba, to a gan mu a uniform ɗaya, a gan mu a guri ɗaya, a gan mu muna aikin da za mu ɗaukaka martabar musulunci, mu ɗaukaka martabar addini. Domin an matsalar ta faru ma mu ake kawowa, don an zo an same mu da ita, to kun ga ana da matsala. Na san an taɓa kawo matsala na wani masallaci guda biyu, da masallacin ɗariƙa da masallacin izala, wannan yana wannan tsallake, wannan yana wannan tsallake. Wannan sai su buɗe sifika da ƙara su hana waɗannan yin sallah, waɗannan ma su buɗe sifika da ƙara su hana waɗannan yin sallah. Da kes ɗin ya yi zafi, Hizba aka kawo. Sai muka haɗa 'yan Hizba, muka ɗauki babban malamin Tijjaniya ɗaya, babban malamin Ƙadiriya ɗaya, babban malamin Izala ɗaya, muka ce ku ne kwamiti, ku je ku ware matsalar. A kwana 2 suka ware matsalar. Kwana nawa ne a sati, ko yaushe kuke program? Kwana nawa ne a sati, ko yaushe kuke program? To ku yi litinin, ku kuma litinin kar ku yi. Ku kuma ku yi talata, ku kuma kar ku yi talata. Ku kuma ku yi laraba, ku kuma ku yi alhamis. Juma'a kowa ya huta. In kun tashi buɗe sifika, nawa ne ku sa ta a bolum namba 10. Kar ku kai ta lamba 12 ko 13. A sa a kaza, aka bubbuɗe aka warware matsalar. To wanda yake warware wannan matsala a zo a same shi kuma da ita. Kaga an yi abin kunya. Saboda haka waɗannan ra'ayi ne da Allah kawai shi zai hisabi a kai. Kada mu tsaya mu mai da wannan ya zama shine ishu ɗin da za mu dinga taɗe Hizba ko muna kawo da ita baya. Saboda haka shi yasa nake ganin wannan aiki na Hizba family aiki ne mai mahimmanci, da ku kuma 'ya'yanmu ku za ku ci moriyar wannan. Kun ga yanzu ake lissafawa Malam Ahmad Sharfaɗi ya kashe mana jiki. Domin a cikin bayanin san kuka duba, mutuwa ba ofishin da bata shiga ba na Hizba. Da haka kowa shiga taitayinsa. Mutuwa ta ɗauki wanda ya taɓa yin ciyaman a hukumar Hizba. Kenan in ciyaman ne kai, to mutuwa tana nan za ta zo ofishinka kai ma ta ɗauke ka. Kamar yadda ta ɗauki Dr. Aminu Ibrahim Abubakar ya yi ciyaman a wannan gida. Shi ne ciyaman ɗin farko na Hizba tun tana Hizba Committee. Ya zo ya sake yin ta tana Hizba Board. Yau shi ma Allah ya karɓi ransa a cikin ƙasida Malam Ahmad ya saka shi a Madina, a Makka ma Allah ya masa rasuwa. In kwamanda janar ne kai, kana jin kai kwamanda janar ne, ana maka busa, ana maka fareti, ana buga maka kafa. To kwamandanmu na Hizba, Dr. Yahaya Faruk Cedi, wanda da shi muka gwagwarmayan Hizban nan, muka gwagwarmayan kafa shari'a na, akwai lokacin da ya ce ma akan tankoki za mu shiga gidan gwamnati. Aka takabbara. To ta shiga ofishin kwamanda janar ma, ta ɗauki kwamanda janar. In kai kwamanda janar ne, ka shiga taitayinka. In ke DCG ce, kina da kujerar DCG, kina tafiya mata na binki, ana sani da zuwa ranke daɗe, kina busa hanci. To akwai DCG da ta yi a gidan nan, Malama Halima Shitu. Ita ma Allah ya shiga ofishin DCG ya ɗauke ta. In ke DCG ce, ke ma ki shiga taitayinki. In kuma kai darakta ne, akwai Malam Maharazu, Malam Abubakar Maharazu. Mutumin arziki, mutumin kirki, an ji daɗin zamansa a Hizban nan. Shi ma wannan ɓangaren Allah mutuwa ta shiga ta ɗauki wannan. DCGs kuwa, ACGs, bayan ta shiga ofishin ciyaman ta ɗauki wani, ta shigo ofishin kwamanda janar ta ɗauki wani, ta shigo ofishin DCGs ta ɗauka, sai kuma ta shiga ofishin ACGs. Kowa ya san Hamza Lawan, in ya kalle ka ma sai ka gyara zama. Da ya shigo gidan nan ya zace maunin sa, ba wasa, Hizba kawai.
gashi Allah ya ɗauke shi. Malam Nasiru Malam Nasiru Khamis shi ma yana matsayin ACGs. Malam Ashabu shi ma yana matsayin ACGs. Malam Kabiru Dabo shi ma na matsayin ACGs. Da haka ku ACGs kuma ku shiga taitayinku, mutuwa ta shiga layinku, ta ɗauki nagartattunku, ta ɗauki mutanen kirki a cikinku. OCs kuwa ga OC Baba Teacher, wanda akwai wata ɗaliba ta da ta gaya min ta ce akwai wata daga cikin matansa ta je gurinta neman taimako, tana neman shawara, tana son ta sai mata gida, na ce sai mata. Akwai ɗaya daga cikin iyalinsa wacce wata ɗaliba ta Hajiya Maryam ta sai mata gida saboda ƙarfafa ta da iyalanta da aka batta da su. To saboda haka kun ga ashe kenan kowane ɓangare zai iya samun wato irin gudunmawar da zai bayar domin inganta wannan aiki namu na hizba. Saboda haka a ci gaba da yin addu'a, a ci gaba da bada haɗin kai, ku sa 'yanku a makaranta. Ba ma so a ce ga 'yar hizba, ɗan hizba ya rasu ya bar ɗansa baya zuwa makaranta, ko a ganshi yana aikin daba, ko a ganshi yana gararan ba akan titi, ko yana gararan ba akan layi. Wannan ba za mu yadda da wannan ba. Saboda haka ku ba mu haɗin kai mu ga cewa waɗannan zuriya tamu ta 'yan hizba ta ci gaba da amfanuwa da wannan alkhairi. Muna fata kuma Allah ya ɗaukaka hizba, ya darajta hizba, ɗaukaka hizba. Wannan asusu na wannan family, hizba family, mun gabatar da shi kuma mun fara tara kuɗi a cikinsa, wanda daga cikin abin da muka yi akwai kuɗi da ake yanka na mujalla na 'yan hizba. Nawa ne ake yanka? Ko 200 ne ake yanka da sunan za a buga mujalla. Sai ya zama mujalla ma kuma wasu lokutan ba a buga ta, kuma ana still ci gaba da yankan kuɗin. Wanda ya sa na je ofishin head of service na gaya masa cewa mun tsayar da wannan 200 da ake yanka na hizba ana buga mujalla, ba ma bukatar mujallar. Kowane ɗan hizba a tura masa 200 a cin account ɗinsa. Daga nan tun daga wannan watan aka daina yankan wannan 200 da ake na mujalla. Sai muka yi shawara da shi cewa to me cooperative society ba a cikin hizba ɗin ya zama ana taimakon juna, wannan 200 a dinga saka ta a ciki. A'a, ai tun da kowa an mayar masa da 200 cikin account, sai dai in mun buɗe wannan mun masa rijista, to sai a tallata wa 'yan hizba wanda iya da ya amince. Waɗannan su ne shugabannin da muka sa, waɗannan da kuke suke zaune, su muka sa su jagoranci wannan wato hizba family association ko hizba family abin nan committee, wanda za su dinga tallafawa abin nan. Duk ɗan hizban da iya da zai saka taimako na wannan naira 200 nasa a cikin wannan account, da yardarsa da amincewarsa za a bashi form ya cike. Maimakon a ce yanka aka yi ko karɓa aka yi, sai kowa a bashi dama a rarraba form ga 'yan hizba. Kowa wanda yake son ya taimaka wa wannan hizba family to ya cike wannan form ya saka gudunmawa a ciki. Wanda ma ya cike zero ya nuna ba zai saka komai ba, sai a karɓa ya masa godiya. Wataƙila larurar da yake ciki tafi ƙarfin haka. Wanda ya sa kuma zai 1,000 ko 100 ko 200 ko naira 100 ko 50 ko ma nawa ne, za a rubuta a bashi account ya dinga saka wannan kuɗi. Su kuma waɗannan 'yan hizba da suke jagorancin wannan abu, dama duk ba mu a ciki, duk 'yan hizba ne jagororin gaba ɗaya. Waɗannan kuke gani a zaune, to su ne jagororin, mu shugabanni ba ma ciki kwata-kwata. Da sunansa aka yi rijista, da sunansa aka yi komai. Mu kuma abin da muka samo na tallafi ko na gudunmawa mu dinga zubawa a ciki. Su kuma su ci gaba da gudanarwa, suna kawo mana rahoton abin da ya shiga, da suna kawo mana rahoton abin da aka kashe. To wannan shine tsarin da muka yi, ko muke ganin ya kamata mu kirawo ku mu karfafa muku gwiwa. Gaskiya ba mun kira ku taro bane dan wannan, dan a baku wannan ba. Mun kira ku ne dan a yi muku wannan bayanin na wannan hizba family da. To amma da yake sallah ta zo, nake gani ya kamata ni in ba da goron sallah. Nace zan ba da goron sallah daga ofishina. Shi yasa na ba da 1 miliyan. Nace a raba muku, kuma nace a kawo wannan taliya katan 100 a haɗa muku da shi. Kuma dama list ɗin mutanen da aka bamu, waɗanda muke da list ɗin sun rasu suna aikin hizba, akwai ita Maryam Musa Saukakkiya Sheka, akwai Hafsa Muhammad Hotoro, akwai Hadiza Ali Jibrin Kurna, akwai Ummi Umar Rijal Lemo, akwai Hasiya Habibu ba sa unguwarsu ba, akwai Aisha Isa Magaji, akwai Hauwa Haladu Sheka, akwai Hauwa Mansur, sai aka sa hizba, ita hizba ta girma, hizba ta mun kenan. Akwai Khadija Umar Adam, ita ma hizba. Akwai Sadiya na Bahani Kurna,
akwai Kilisa ko Kilishi Muhammad, akwai Maryam Muhammad Zango, akwai Halima Muhammad, akwai Hadiza Lawan, akwai Hajiya Nafisa Barau, akwai Hasiya Ibrahim Kote, akwai Binta Garba, akwai Aisha Isa Idris, akwai Zainab Jibrin Sarkin Yaƙi, akwai Maryam Abubakar, akwai Salamatu Ali Haruna, akwai Hamza Lawan Fage, akwai Kabiru Muhammad Dabo Sheka, akwai Nasiru Khamis Kabuga, akwai Aminu Ibrahim Sheka, akwai Muhammad Saminu Ashabu Kwana Hudu, akwai Ibrahim Sa'idu Ticha Dorayi, akwai Abdullahi Hussein Hausawa, akwai Ya'u Hamisu Babba Kabuga, akwai Awwal Labaran Daurawa, akwai Alhaji Hussein Shugaba Kurna, akwai Yusuf Usman Ali Sheka. Duk wani ana ambata su kowa yana tunono abokin aikinsa a ciki. Akwai Alhaji Uba Adam Mandawari, akwai Shu'aibu Muktar Dala, akwai Hali Adamu Fage, akwai Nura Ali Fage, akwai Salisu Abubakar Aikawa, akwai Mudi Yakubu Mai Gora Gwale, akwai Alhaji Garba Sheka, akwai Jibrin Muhammad Sheka, akwai Salisu Abubakar Maharazu Rijiyar Lemo, akwai Muhammad Tasiu Adam Kabo, akwai Awwal Garba Intiniko Fage, akwai ASP Hassan Yusuf Gaida. Allah ya ji kansu. Akwai Najib Bulyamunu ‘yan awaki, akwai Awwal Sani unguwar Dabai, akwai Ɗan Juma Inuwa Mai Baki, akwai Lawal Garba Sheka, akwai Adam Imam Rijiyar Lemo, akwai Sale Haladu Yakudima Bakin Zuwo, akwai Sabi Abdullahi Mai Nama Gama, akwai Abubakar Muhammad Darmanawa, akwai Ahmad Ibrahim Gama, akwai Musa Usman Fasto Da'awa, akwai Muhammad Dango SS, akwai Abdullahi Bacirawa shi ma operation yake, akwai Alhaji Awal M. Alasan Gandu, akwai Alhaji Umar Sani Mandawari Ɗorayi, akwai Ibrahim Anko, akwai Malam Ibrahim Abdulkadir Rijiyar Lemo, akwai Mujtaba Khamis Kofar Kabuga, akwai Muhammad Awal Kofar Nasarawa, akwai Alhaji Sunusi Abdullahi Sharaɗa, akwai kuma wane ne wannan Sharfaɗi ko? Alhaji Sunusi Abdullahi Sharfaɗi za a zo kai bayi ba kai ba ne da yanzu. Balarabe Mai Unguwa Salga, akwai Hamza Galadanci Odile, akwai Nasiru Adam Sentiri, akwai Saba Aliyu Rimi Da'awa, akwai Baba Inuwa shi ma ops yake, akwai Sadisu Muhammad, akwai Isiyaku Musa, akwai Shehu Adam, akwai Alhaji Ibrahim Ɗan Yaro, akwai Alhaji Hadiza Muhammad Kofar Kudu, akwai Asma'u Abubakar, akwai Aisha Awwal Tijjani, akwai Khadija Ahmad Baba Tela, akwai Aisha Umar ‘yar Sokoto, akwai Hashim Sa'idu Shirawa, akwai Awwal Isa, akwai Maryam Abdullahi, akwai Fatima Abdullahi, akwai Ahmad Abu Abdullah, akwai Kubra Abdurrahman, akwai Binta Adam, akwai Asma'u Abubakar, akwai Bala Abdullahi Jibrin, akwai Hawwa Mansur, akwai Tijjani Ahmad Zakiru, akwai Aliyu Muhammad Rimin Keɓe, akwai Ummi Hamidan Kofar Waika, akwai Zainab Yunus Hausawa, akwai Aisha Tijjani ya kasai, akwai Jibrin Abdullahi. Saura biyu. Ok, to saboda haka wannan su ne 98. Akwai ragowar mutum biyu da aka samu kwanan nan, su ne suka cike mutum 100. To shi yasa mai muku wannan bayani, za ku ba da sunayen familin gaba ɗaya da kuma halin da ake ciki na ilimi da sana'a, mu ga waɗanda ba sa zuwa makaranta ga yadda za a taimaka musu ci gaba da zuwa makaranta, mu ga waɗanda tun da ƙungiyoyi suna zuwa su ce mu kawo waɗanda za a koya wa sana'o'i kuma a ba su jari, ko a cikin gwamnati akwai tsari da mai girma gwamna ya fito da shi na bayar da sana'o'i. To kun ga muna da sunayenku da an zo irin wannan ba da sana'o'in, kun ga sai mu ce a haɗa mana da waɗannan a ciki. To muhimmi dai sana'a, ilimi, tarbiyya. Sana'a, ilimi, tarbiyya. Dole ɗan hizba ku yi wannan. Kuma kun ga yadda muka fito da tsari cewa mafi yawa su in dai suna masu sha'awa aikin hizba a gidansu ko matansu ko 'ya'yansu, a ɗauko wani daga ciki a dinga tafi da shi akan tsarin hizba. Muna fata Allah ya ji kan duk 'yan uwan namu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa suna jannatul firdausi, abinda suka yi na kurakurai Allah ya yafe musu, abinda suka yi daidai Allah ya karba. Muna fata kuma wannan hukuma ta mu ta hizba Allah ya ɗaukaka ta, ya martaba ta, Allah ya sa a ci gaba da amfanuwa da ita, a ci gaba da yada alheri wajen umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Kuma alhamdulillah mun ga nasarori. Wannan dawowar tamu ta sa duk hizba inda ta yi bacci Allah ya tashe ta daga bacci.
ana ta samun nasarori, jihohi da yawa waɗanda ma da babu sun kafa, wanda suke da ita kuma sun ƙara mata ƙwazo. To abin da muke so kenan, insha Allah hizba sai ta mamaye ko ina, domin hizba kowa ya ga amfaninta, umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Muna tabbatar muku mai girma gwamna za mu sanar masa duk wannan taron da muka yi, domin shi ma mu shigo da shi ciki, saboda mutum ne mai tausayi, yana son ya bada gudunmawa a irin waɗannan aiki. Za mu gaya masa ga shirin da muka yi a ƙasa, don ka je wa mutum ka fara to zai fi samun ƙarfin gwiwa, abin ka ce masa kai fara. To yanzu mun fara, mai girma gwamna muna son shi ma ya shigo, sannan 'yan kasuwa da duk waɗanda suke son su bada gudunmawa, ga jami'an da muka yarda da sunan za mu sa lambobinsa a jiki, wanda da yake son ya bada tallafi akan wannan tsari da muka ɗauko da shi, ko yana cikin hizba ko yana wajen hizba ko yana son hizba ko yana tosaya hizba ko yana son ya ƙarfafa hizba, to ga wakilanmu nan za mu bada sunayensu waɗanda su za a nema. Akwai shi Bayero, akwai shi Dr. Jamilu, akwai shi Nasiru Isa, akwai Malam Anas Madabo, akwai Malam Wasu wancan alaramma na ƙarshe. Waɗannan suna ciki, duk wanda yake sanya wani abu za mu sa kuma lambobinsu, sannan yanzu haka za mu sai layi wanda za mu ba wannan na desk ne, za a ajiye shi, za a yi masa caji. Duk wanda yake sanya kirawo akan wani abu da ya shafi wannan bangare, za mu ba da layi, kuma shi ma layin za mu yi masa rijista ne da sunan Hizba Family, yadda zai zama ba nawa bane, ba nasa ba, na shi wannan organization din ne, yadda ko baka nan wani aka kawo gurin to zai ci gaba da karɓar call din mutane akan wannan tsarin. To muna fatan alheri, Allah ya sa albarka. To da haka yanzu ga kuma wannan shi ma barka da sallah ne, miliyan 1 ne na bayar barka da sallah. Miliyan 1 ne na bayar barka da sallah. Cikin tunda an samu mutane 100 ne, sai muka sa kowa suka yi tsarin kowa za a ba da 10,000. Sannan kuma ga wannan taliya, kowa za a ba su abin nan katan ɗaya na taliya, za kuma a ba da buredi guda 3. Kusa da haka yanzu sun ce za a yi na misali waɗanda za a ba. Idan an ba waɗannan a matsayin misali, ragowar kuma ga list ɗinsu nan da sunayensu a ciki za su karɓa. Sannan wancan list ku je family ku yo list ɗin gaba ɗaya kowanne, in kuka kawo sai ku ba ɗaya daga cikin waɗanda na lissafa sunayen nan nasu ga su a zaune. Duk wani list da aka yi na 'yan uwa da dangi da sauransu, ‘ya'yan mutum fa ku je ku ɗewo mana dangi da 'yan uwa da abokan arziki da waya da makota, shi ‘ya'yan da shi ɗan hizban ya haifa su kaɗai ne za su shiga cikin wannan list ɗin. Yawwa, in kun kawo ƙaninsa baya ciki, da wansa da ƙaninsa da abin nan. Yawwa, to ga fom an yi na ɗaukan wannan bayani. Kun ga gashi nan tambayoyi ne kamar a cikin kabari. Wannan tambayoyi sun yawa kan makalla. A kabari ma 3 ake, marrabu ko manabi ko madinika. Maman Salisu, suna, unguwa, gari, shekaru, lamba waya, ID number, adadin matayensa, adadin 'ya'yansa, unit, department, kofar hukuma, ranar rasuwa, dalilin rasuwa, tsawon lokacin jinya, gidan da yake ciki na haya ko nasa ne, suna, shekaru, bayanin kai wannan tambayoyi. Amma na ga ba matsala na a samu cikakken, in an mun tashi sakawa a cikin kwamfuta, kun ga za mu shigar da waɗannan information gaba ɗaya, wanda dama haka ake, ko kati za ka siya yanzu sai an maka waɗannan tambayoyi. To muna fata Allah ya ba mu sa. Ok, an ma ci cike ko? Ok, to da an gama wannan ma kenan. To shi kenan. Yanzu wa za a fara da su sunayen. Akwai iyalan marigayi Malam Kabiru Dabo. Su fara tasowa. Ɗauko. Iyalan marigayi Malam Kabiru Dabo. Ga wannan 10,000 ne, ga kuma wannan taliya, ga kuma wannan burodi. Ko a rike mata. To sai wanne? Sai iyalan Ibrahim Sa'idu Cica. Ga wannan, ga kuma karbi wannan. Sai wanne? Sai iyalan Malam Saminu Ashabu. Umar, kai kana hizba ko kai ne ba wancan ne a hizba? Kaninka ne a hizba? Ok, kaninsa ne musabaka. Ina wanda ya musabaka? Ko yana gida?
Okay, to juya haka. To wannan shine iyalan malam Ashabu, ga kuma wannan 10,000 ga kuma wannan na barka da sallah ne. Sai iyalan malam Nasiru Khamis imam. To masha Allah, to ga wannan kuma wannan barka da sallah ne, sai ku ci ko information ku kawo. Sai malam Aminu Sheka, na iyalan malam Aminu Sheka. Ke yasa ce ko? Ga kamar ku nan kuwa ɗaya. To, matso, ngo. To, sai iyalan saukakkiya. Jajirtacce hizba kenan. Ngo. To, masha Allah. Sai iyalan malama Hafsa. Wanda su ne suka rasu tare a lokacin da suka tafi wannan aiki na hizba. Iyalan malama Khadija Aliyu ita ce ta ukun, su ne wanda suka yi shahada lokacin da suka tafi yada addinin musulunci a Doguwa. Muka ce to a mayar da gurbinsu, wannan mahaifiyarta ce ko? Shi muka ce a kawo mahaifiyarta a sa ta a hizba. Ngo hajiya. Masha Allah. Ka rike mata. Ka rike mata. Ku dinga rike musu wasu tsofaffi da. Malam Ibrahim Abdulkadir. Dattijan malami ne wanda ya karatu a jami'ar musulunci ta Madina. Mai yana cikin waɗanda suka zo nan suke taimaka mana sosai wajen sulhu da shi da malam Tukur Moriki. Allah ya masa rasuwa, Allah ya ji kansa da rahama. Ya zo ta nan. Iyalan wa? Malam Hashim Sa'ad Shirawa. Iyalan malam Hashimu Shirawa. Sai iyalan malam Hamza Fage. Mutane na ne dama waɗannan. Baristoci ne guda biyu ga su na san da Hussein. Zo nan malama. Yawwa. Rike mata. Zo. Barista. Wannan dama jajirce 'yan hizba ne, mutane na ne dama. Kwai kwazo. 'Yan hizba ne kuma 'yan agaji ne. To Allah sa albarka. Ina ga shi kenan ko? Insha Allah wannan shine abin nan din farko. Ragowan kuma duk za ku tsaya gashi nan insha Allah za mu koma office, za a ci gaba da ba ku, kowa zai samu lissafin ku daidai da abin da aka kawo ni. Yasa da ce musu in ɗaya ya ƙaru ban sani ba to lissafi ya kare. Dan lissafin mun gina shi akan mutum 100, mutum 90 ma da ba, amma da yake wasu rasa dan kwanan nan aka dan samu ƙari haka kai wannan adadin 100. Saboda haka ana wannan guda 100 ne, sannan shi burodi 300 ne, kowa zai samu kwaya 3 kenan, sannan kuma kowa zai ga 10,000 a cikin wannan envelope da aka bashi. Wannan barka da sallah ne, muna muku addu'a. 'Yan uwanmu da suka rasu Allah ya musu rahama, ya ji kansu, mu kuma Allah ya sa ya kyautata namu zuwa. Yadda muka yi bayanin wasu, wata ran ko mu za a zo a yi bayani cewa ne yayi kwamanda, shi ma ya rasu, wance ta yi DCG, wani ya yi ACG, wannan ya yi DAX a hizba, da a ta lissafa mu. Abu ne da ba makawa ba makawa wannan. Kwarai za a ce ya taɓa yin DAX a hizba, shi ma ya tafi. Wani ya taɓa yin kaza, wani ya taɓa yin DG, shi ma ya tafi. Haka za a yi ta tafiya. Saboda haka kan ma ka yaudari kanka akan ba za ka tafi ba, to ka yaudari kanka. Kawai lokaci da rana ne Allah ya ɓoye maka, amma tafiya kam tabbas ne ba makawa. To Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu yi kyakkyawan rayuwa, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum warahmatullahi.